Programming ko kuma coding hanya ce da ake amfani don zayyana ma na'ura hanyar da za ta bi wurin aiwatar da wani aiki da ake buƙata ta aiwatar. Wannan aikin da nake magana ba komai bane face software ko kuma application da muke gani a cikin wayoyi ko kuma kwamfutan ku yau da kullum. Yaruka ko kuma languages da ake amfani da su wurin programming su ne ake cewa programming language, and a yau akwai programming languages sama da guda 8,000 wanda ake amfani da su, duk da cewa waɗanda suka fi sanuwa ba su wuce guda 50 zuwa guda 100 ba. Idan kana buƙatar rubuta software ba ka buƙatar sai ka san waɗannan yaruka duka, ƙwara ɗaya ya ishe ka domin rubuta duk wani software ko application da kake son ka rubuta. Ana yin abubuwa kamar website da kuma application da ake sanyawa a cikin kwamfutoci da computer programming language. Wani fata kake da shi game da programming language? Kana da interest akan shi? Sannan me kake da fatan ka haɗa da shi?